Menene Google Translate? Google Translate wani kayan aiki ne mai ƙarfi na kan yanar gizo-gizo wanda ke iya fassara rubutu, magana da kuma hotuna nan take tsakanin ɗaruruwan yaruka, wanda zai iya taimaka maka wajen sadarwa tare da mutane a ko'ina a cikin duniya. Yadda ake amfani da Google Translate: za ka yi cikin browser ɗinka ne ka danna akan search, sai ka rubuta Google Translate, danna akan Go. Yayin da ya buɗe zai kawo ka shafin nan. In ya kawo ka shafin nan, nan gashi nan an sa Hausa nan kuma English, ma'ana zan fassara rubutu daga Hausa izuwa ga Turanci. Idan kuma ina so zan danna wurin nan, sai in danna akan English, rubutun Turanci ne kenan, zan fassara shi izuwa ga Hausa. In kuma na ga dama Turanci zan fassara shi izuwa ga Larabci, sai in sa Arabic. Gashi nan na Turanci zuwa Larabci zan fassara, sai a rubutun Turanci na misali. Gashi nan, gashi yanzu kai rubutun Turanci ya koma Larabci. Gashi nan Chinese misali. In na ga dama sai in zo in kwafi wannan abun, shi kenan kawai. In kuma na danna gurin nan zai iya karanta min. Ni hao ma. Gashi nan, za ka iya koya a haka. Idan kuma ina